labarai da ɗumuɗuminsu. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na duniyar labarai, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan tashar tamu mai albarka, wacce kuke samun sahihan labarai na ban dariya da na ban nishaɗi, na ban tausayi har ma da na jimami, inda muke fara karanto takardattun labaran kana daga bisani mu zayyano muku cikakkunsu. Da na farko dai, idan kai bako ne a wannan tashar tamu mai albarka, ka dangwala mana subscribe haɗi da ƙararrawa, sannan kuma ka dangwala mana like a wannan bidiyo domin samun ingantattu kuma sahihan labaranmu da sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ga ci gaban shirin. Barkanmu da dawowa, inda a yau shirin namu yake tafi tare da cikakken tarihin shahararren mawaƙin nan, mawaƙin siyasa wato Dauda Kahutu Rarara, tare da babban jarumin Kannywood kuma sarkin Kannywood ɗin gaba ɗaya wato Nuhu. Yau shirin namu ya zo muku da wannan tarihin ne domin sanya masoya a cikin nishaɗi da kuma sanin matsayar wanda suke bi. Ku biyo mu, kar dai ku manta da subscribe da kuma like a wannan bidiyo. Bari mu fara zayyano takaitaccen tarihin Dauda Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rarara, wanda aka fi sani da Rarara, an haife shi ne a jihar Katsina. Shahararren mawaƙin siyasa ne a Najeriya, mawaƙi kuma marubucin waƙa, wanda ya taka muhimmiyar rawa wajen rera waƙoƙin siyasa ga 'yan siyasar All Progressive Congress, babban zaben Najeriya, wato babban jam'iyyar mai cin gashinta a yau wato APC. A babban zaben na Najeriya, musamman ma ga shugaban Najeriya na yanzu Muhammadu Buhari da gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari. Dauda Kahutu Rarara an haife shi ne a jihar Katsina, kuma yana da matakin iliminsa na almajiranci wato karatun allo. Mawaƙi ne shi. Shekarar da ya fara tashe ita ce shekarar 2010, kuma har zuwa yau yana kan ganiyarsa. An haife shi ne a wani ƙauye da ake kira Kahutu. Ya yi karatun Alƙur'ani mai girma a makarantar almajiranci, wata hanyar gargajiya ce ta Hausawa. Rarara ya kasance sananne ne yayin babban zaben Najeriya na 2015, lokacin da yake rera waƙoƙi da dama ga Muhammadu Buhari da kuma adawa ga shugabancin Goodluck Ebele Jonathan. A galibin waƙoƙin nasa a watan Satumba na 2020, Rarara ya nemi yin gudunmawa daga masoyan Muhammadu Buhari don tura masa Naira 1,000 don sakin bidiyon minti 2 na yabon Muhammadu Buhari. Cikin ƙasa da awanni 48 ya karɓi Naira miliyan 57 don sakin waƙar, wacce ya yaba Muhammadu Buhari. Wasu fitattun matasan sun afkawa Rarara yayin da yake ɗaukar bidiyo a jihar Katsina. Ana zarginsa dai da wawura Naira miliyan 100 da jam'iyyar siyasa ta All Progressive Congress ta ba wa duk wanda ke rera waƙoƙi ga siyasa. To mai sauraro, ka ci gaba da biyo mu a wannan shirin mu. Muna tafe da tarihin babban jaruman Kannywood kuma sarki wato Nuhu. Ku biyo mu, subscribe and like.